Production. Ai lalle soyayya ta girma kyakkyawa don Allah ki ban dama bana ji kanki na zama kurma ta daya ta biyu ta ukun kece autar mama ta hudun kece komai na gare ki na sallama soyayya bar ta kyale kowa ba ke zana so soyayya ce ke zana so soyayya ce ni ke zana so soyayya ce ke zana so soyayya ce ki ce tauraruwa zo ki waskan rayuwa cikin so mata ke kadai ce garkuwa alkawari ne ni da ke zanyi rayuwa da ke na dace masoyiya zo ki barwa kamar yabo ke kaɗai ce zarrikatawa cikin masoya ya zama mudiya ke ta nunawa kin yi daban kauna ki ban masoyiya kina da kyan halin kiyaye zinariya ke zana so soyayya ce ke zana so soyayya ce ni ke zana so soyayya ce ke zana so soyayya ce Madafa on the mix.